Yawara anti, na ce na samo makarantar da nake so don Allah ki taimake ni ki faɗa wa baba ina so a sani. Oh ni Maryam, wato Habiba kin dage ba za ki je wannan makarantar ba ko? To yanzu dai faɗa min wani makaranta ne kika samu? Wallahi antin gaya miki ba wai na ki can ɗin ba ne. Na fi son makarantar ne kawai ra'ayina ya fi son kulliyatul masjidil Qur'an. Shi ne makarantar da nake so don Allah ki faɗa wa baba. Amma wani hanzari ba gudu ba, ina ne makarantar yake? Wannan kan ai ba matsala ba ne anti. Makarantar yana nan a Makamani extension. Ta ina kenan? Makarantar yana masallacin Malam Isa Ali. Ai dama sunan makarantar Malam Isa Ali kenan. Kulliyatul Masjidil Qur'an. Ai kin ga ban sani ba sai yanzu. Ai da akwai na matan aure ni ma da kin ga sai in yi magana ni ma sai in shiga. Ƙwarai kuwa antina, akwai na matan aure su kama da safe ne kuma zallan Asabar da Lahadi ne daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na safe. Masha Allah, to ai kin gani yanzu ba mage zalla yayi amfani ba ni ma har da ni. Insha Allah yana dawowa don sanar da shi. Yawwa antina na kaina na gode Allah ya saka da alkhairi Allah ya bar mu tare.